producer. Sanki a zuciya yi min tabo ya ratsa cikin jinin jiki, daga ke na kulla zuciya ke ce mahaɗi na rayuwa. Sanka a zuciya yi min tabo ya sani ina ta ladube, daga kai na kulla zuciya kai ne mahaɗi na rayuwa. Dan na samu farin ciki, muradi na masoyiya inda ke bana bakin ciki. Kin yau dace na tarbiya a hali naki babu firgici, ni dai kan san kina mace duk suka kan ki gulmace. Na riki san ki bana saki komai sanani da shan wuya, ki amince min masoyiya ko na samu na sha ruwa. Babatun mai ta me kace ka haɗu ka kaɗan saurayi, murmushin ka ya sace zuciya, kallon ka idan na yo masoyi yana koran damuwa. Mai rarrashin ki zan zamo a sahu na masoyanki bayani, majanuni kanki na zamo na dina ki na kan ji ya bayani. Salon maganar ki ne yakan sanya ni na manta da sha'ani na 'yan mata na duniya, kin fi su ado da kwalliya. Inda garin da kaunar ki ta samu gurbi a zuciya, daga nan na fahimci soyana da rai kuma baya mutuwa. Na yi lalibi na fidda kwanina kan kaban ja da baya, zana haukace ce ni kan soyayya karka juyan baya. San ka nake da gaskiya da kalmata guda daya, ni da marar lallaba ka har da sadaki na ka zambiya. Aure na ni da kai masoyi